بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مرحبا أصدق من تكون تسلمكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا نجعل نودا الصواب جمدي نود بتولنا نلاقي رموسى لنا وسوسكم من تونان. kendegepale waa bismilaa usul laxkam libnqasim ata tanyarendo karagani kama nagemlenktnalqaaatnasanaanaso ata mund segnnka jo'e mqa sun tampille ndo sebu sine ujuno hilli a do tampille adora ruban agatu mugo be ewa sasa ko idangi inte koda qobin jonga kembrena o sehe na ko idangi ko be nuya daga tan kit qur'ana dia hadisin dade ni kembrena adu qobum i gona di comprendre mun to ko musa hukankan ma lanki sahe ngai be dia ni fasloun fi ma anhu fasilun gini hatan bance ya yi fi ma a gasa hodi nuhi ya iga da kaban din baka kem maka gobe ne ya ni lenki da sun nama ni hala nuhi gono a di kun kaban din ya an na kin dabar gobe na gondi ya ni a wuri hitina ta gobe mako ke mai haramun ta kwa kota mako bi na ta sirin na hon kobo ke bai gan ta maka kun ni ko haramun ta ni matsalan ibi na ta yi an to ka kama mara ga tangi yi kun ni haramun ta ki kallonin da kunga abba kameri kunni maniya an kobi daga da ke miyanidai malihalar yi gwalini ken yana haramunan mara wasa ya na ken ya kama camberlain a kwallo ta'ala allahu subhanahu wa ta'ala ti ya ayyu hallari amanu amonu ya tsoro akwai benu allahu subhanahu wa ta'ala ya a gas idanu biya gili gangundi li lissalati sallin min yau mil juma'a juman kota fasawu a da daga ila dhikri kati kati allah hinkali nga can gani juman can wazarul a ki hai allahu wata'ala da wasu wa tukobin ni halalin ni komersi ni halalin ni a dabar ni kati juman kota higa sallin kirita a kana aka kitten bugu ya na wuri yana gulli su an gada bar nan kitten ba gadi an na yana daga juman calli ram ya ni sallin kirle juman calli sasa ewa anya allah fari wa sallam a haka tin ga sallin kirle ba ne a yi yana kencalli kirle kanga kencalli kirle almami ngana tau khutba mun barin kan magana sai almami ngana ru halaga kunin di diga gilli ga salli be da barni ken salli gilli ganyata ibe gara salli gilli be ganyal almami liyam palle ko harami haraba ma kata ka sal de be nga guru ken bire nga salli landi saibanu usman bin affan ken ken in hay ken bire nga bid'a hit yalla farina nyamare kilo yi wa kunagati ken bire kungara ho da bari la shakkanati in tohod bar ne ga nyamare ganta ke min be kam kem hana be gad ndiga min pinta do ke ngale al mamil li hal salli be ga ghilli kem hinna do ke ni al mamil lo ga ghilli juman ko kenga ke ko be maga kendiketa. keta ana yi ganni me anni me yo ke ke ko ha maga ngi gaga ni de ka hagat ga anna walla farsike an tsanan nan ka ba daga nasu allah farlan da barge lankin gani sere yi mai juma gama waje ban kan ma mata lanu da mukun kono gilli gilli ga sallan kibarin na nasu rai guri ko juma ma waje bikin kan ma ya gare makin he kome makin he sere ya bayar tere kille an cogo lantin gani malamin an bicin ne to juma gama har waje ban kin kan ma an ga gage ne ake ta. kili ya nuna maga an fara nukun kaba man pille la daga ran lampin ya kyan cabu da gani a wakabe ne an maga an da bari sallake gille jumake e jumake sallirin lenda ngi halle sallirin lebe almami nyangem palle nan cetu khutba ngabe minbar ngam kembrenga ko bi ga bane hit golle golle aga siren bana daga na allah <laughs> hin ko ngi ngau ga kinya ga anna walla nan daga andu man challe da bari aga nyi kami ho hoy aw jaban kam maketa na kiyon golle to ran nan telu ngon juma nchalliran kembrenga wa an burayda

Purka gaga sereya mimman geli sereya takhidu hu Serebe gaina bukira na nyaduda khamuran dole nyei Fakadi taqa hama Aka meda durundi nara imben gondi ala basiratin ya garanga lemak Ina bu nyimani anda si da rezenya Tembire keta Keni huwa ne nyini Anga gaga na Kanki yang Nanti sigina gaga sereya angka watu nanti kenka na Ina bukeila na dolonyi.

soro bi nuga da garan yinda bariyatu an ga konu qottiku an ko ya na tradi par lettre ko yi aga qanni ke tradi mo bi an be na petati nta ha mu rawa ta ni yusuf qisan da ngani igati ya garungati subhana igati keheti har marim mi keni malik yanni iti malik lakin sunin suningkan sunin kan qannindi intatni sir haram par go malik yammo itni akar haram par go jinna mo

karsa haram pren ke ko jinnal le memo aha karsa haram paren ko maliki ammo madim kem ko soni kara kencha wura ngal wura diga ko tarjuma ken gonni nanti qisa ya garunti haram paren ni ko jinnam Kilo kelo nega ni hadisi ke ngana illa nanti sere sugana inabun gardina gaga seri seri bimbe ga nyana dolo yesu su me awo anadu forcentalondi londi ya ngi ngi ganne maga so ni ken

ugati darso njongera nga mo be guno de halal nyen de khira kobe be ke de halale nyen kha yabo nam juman mania juma khira halanke ngane gagne an gagande kanyi me gara yandu ma harame nga kitanda bonundi kembre nga an me ina bu kebe mbe gagana adagan tenya nanda nga gaga, gaga sire ya ganyana Allah ku tenga kita kembre nga nyi mera an khalle ke bonundi du atan nyi mera nyi ontena handa banu gondi aro ke am pa halale gana ganga da nyanyi ale halake be kinyanda bonundi amma ha ko gadi sire be

wa an abi huraira ta hadisi <laughs> la baka buhura ta maga Allah ga nabin baka maga annan nabiy sallallahu alaihi wa sallam annan ta Allah faris sallallahu alaihi wa sallam qalat abi huraira ta Allah farinti la ya bi'i ar-rajulu siru summa qubundi ala bai akhihi ya akhin quben kama annati ar-rajulu arabun qandi yugo nyini ka digamen ne yugo do ya gare su akamma an kinna ngari an ka palle manga rasu yo kibana ne ke telefon ngan ke gagana nga gaga na an ka palle manga tawon karanga telefon nga maga adu ka manga tremende ngata an ke kusara no na burundi akenti adu ke telefon nga keti telefon no junu hille an kusati linki na kinanga ujine anda nga xi nga nda ko bem burundi kenda bari wala kimbre

Anna umma zaydi bun arqama nanti zaydi bun arqama ama lakin hadiseke da cakulet dana zaydi bun arqama ma mais an gana riwaya yi ta dunun haye kitabu yi kala ki hadisekela filin di zaydi bun aroqama akumu yaƙare nya da gole keko hadiseke ko sa da gole ke gole da fari atike zaydi bun aroqama kuma yaƙaren ni

ki zai bun kam adan kinkum ya gari begara lemmen kita da kinkum ya gari yanda ba'ad hulaman a ti adaleme go gaga ewa minhu zai di ke dirhamin 80 a ti dirhami a daga ti kamuse gidirhamu ilal'ada a da lemne kikin gaga atwa aina nti Ira ke ganga kuma ule me ganga kamo segin dirihame. Fuma shi tara tuhu, kada ganga ika muɣu, hadithi ta na da ka daga na hayi, kadi sentatima na nimeku, hadithi ke bata nimania, zai bun arka madan ya gari kunu, ara kuma ule me ganga atwa aina kamo segin dirihame. Ki gemadiya ati hali aini akalasini tuka? thumma shi tara tuhu, ke mpalle yakan

telfon ni na 10 ga sasa,telfon ke ga a anari ana gaga kawai sasa wani ya usar bambamadu bamziru basidia bamadu bamziru ala da telefon gaga basidiya anata yi ke sasa iya telefo kede basidi daga ila gaga ya ni sanyaro idaga telefon gaga ga sanyaro ka

Ato ko sengante yoro kaso ngana kara mama dia basi dia lene ken sengante yoro kini mama dia. Anya ka minte ni hon Inshallah Ana kini do mania. Basi ada nyim mama Ewa telho ki rubai. Ka gemuran ni nyara da telho ki to tambo nyeni kita kaso ngana kara kaleng kining. Mama di letin ba basi di na telho ko sasa sengante yoro. Ka mama di ken da kashinya kini sengante kini mama dia. E basi dia. Kembi ya kita kara. basid ne li sen kanti rota na kini mamadi ya alur ke telefon ka hin na ma gadi itike ni riban yo itike na ngani yani e beu al ina itike agani riban kille goy parce que qaroni hage sasa mamadi da tunanti godin ti ma ah dunga galtina ka honta to honta basidi ma kembe nga keta ada telefon ke go bai qati tambonga ay mail le kini bashid dia, pour que bashid ñi le tal ko saga ni ka sa de gene la gaga ga da turunya kita singant tan kita ta, turun ke kam an min te bi ko ma ma ne le la allah o ga katina hatam ban cha garam go be donc an nayo ken ko bo sere nga an ko sere ke be mbe de an nay gari jonko jonko be gan lo ke go ba itike be e pan ke le to kay gari parce go ba Donc ken huwa ti qubi mugha aga kabantina la farindo kabay. Ken bira wa fi hadith an-Nu'man aw an-Nu'man eh, bashir hadithain nanti anti man shubahat sirbi ganidulla ton di bakka hi nga min istabra'a akaman di di Qur'an di akaman Qur'an din di li dinihi idina da wa hadi dambe. Yani di ketti man don man an-Nu'man bun bashir hadith di nanti Allah subhanahu wa ta'ala afarinti halalen bangantinyi ni beswa

makenge hanna ni to wono meso da honata daga ante honata daga ante adi serebe mbe gane yanga na latu bakka kuma kun ponya gamin toyi an ken yan yani lo mohot maro an pase ho ho gamala banda an gamar dan karauke ta tuwaro ma to wono gare meso wadu yanki gamara an ken yunkindi an cikkan tenga di annal latu bakka ya tiken yan pasanda ngane qur'an ken yan kullen nan dinanda

يكون كونجون كون قطو ألا فارين كيين فقالوا إتي الله فارين يا رسول الله الله فاري ساعر لنا أنك الناس يعني جون قطاغو يو يعني

yani Allah ra jonkon chakka honka kwe, ingarini, ka kandaga, ma kandaga, silesu, kenda ko to khotoy ngar ni Allah ra kutoni ka ken hit nanti hanka man kandaga daga may man ken kan daga nanti stressu ikunya ndiyo kun ko ba ko an ken na tramara ay kun gaga nan khotoy hakki ay ken tagi min ken na ati Allah ni jonko set ni na jonko yang kan ni alqabid Allah na wurjage na awara li gindini serenda. hakati ngar na ga khotoy amma gha, albasit allani bu indana ngana sirin kabu odagaim bu ihagati gura gantsin na mennya ngana odagana yu wandanga ni wa arju anki annabi ya jikki an na allah na allagi malma ukallannan kinin azza wa jalalaka bikan kallanka. wa laysa ahadun min wa laysa ahadun sirisuntun ngani minkum jallahu kun ya tulubuni agimunki annabi mundunu bi mazlamatin tittonyande fi damin horidi wala malin am an sirin magi munduti wanabure ga igara mundu annabi nabi sallallahu alaihi wasallam nanti yo kunjong ko ngoto akembe gani manke ngano ngani andaga sagandi ana jongo ko sere ma dangi kendi annabi nabi ti kenta kenya kembe nga khote ndo no en allah subhanahu wa taala maga ike annabi nabi aji kinda inkara in kara la gara ko sere di andi ina bure magatnya magat andi sere mandi me hore bonondi kencha bure kenta kenya donc nanti ewa wa goto tani

Ano ganna bara gaga na na tiki tay pur ke kote ina lo jaman ndi kote ro jaman ndi bira manna gaga baka du magadi yonko kote nga ati sere suga kenda bar ni jirubu nyanga na nyeni wala nyanga na gano da kusko mantendo sawaba gumdini wa wa akhlu dawana anilhamdulillahi rabbil alamin